wani annabi ne mai cikin girma, kyakkyawan annabi, shimfiɗaɗɗen annabi, cikakken mai cikin gemanya, mai cikin zati, mai cikin haske. Girman manzon Allah ya sa idan ya taka dutse ya dai lotse. Girman manzon Allah ya sa idan ya ce a yi ruwa ana garjin rani sai ka ga ruwa ya zubo. Girman manzon Allah ya sa idan gawa ta mutu aka kawo manzon Allah kuka sai ta da gawa. Girman manzon Allah ya ce ba ne makaho ne baya gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bude masa ido. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba wa gurgu ya tafi da kafarsa. kai fasallu wa sallim ala hadi gali murtada mujibin huwa muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mafi rahama a halitta, gafartaccen annabi, mafi cika, mafi isa, mafi alfarma, dan birnin annabi wanda ake tara wa taro, annabin annabawa, annabin ƙasa, annabin sama, annabin jiya, annabin yau da gobe da jibi da kullum. shine annabi cikakke, annabi mai haske, annabi mai kamshi, kamalin zati. ina nufin cikar zati, shine cikar Allah. dukkanin wata haifin Allah ba a bisa bin manzon Allah. in ka kake so ka so Allah, ba za ka so Allah ba sai ka so Muhammadur Rasulullah. ka Ahmadu lam yasha'a wala huwa yasha'u. shine annabi wanda dukkan ya zo duniya ake sonarsa, dukkan ya zaka annabawan da suka gabata suna ci. idan manzon Allah ya zo za su aje wannan mukamin nasu su bi manzon Allah da su da al'ummarsu duka. wani annabi wata isa sai manzon Allah shine najibullah a azamul kalki, nurullahi, babul kalki, babul nuri, da akala'ul kana huwa akramun.